kun to an ce abin nan sallah ta fi komi, to yaya magana ku da kuke cewa abin nan siyasa ta fi sallah? To abin nan in babu siyasa nan sallah ma sai a hana ku yinta, saboda haka sai kun shiga siyasa kun tsare haƙƙin kuna na addini. Siyasa tana tsare abubuwa shidda, daga cikin su addini duk gaba ɗaya, wanda yake sallah juz'i ne daga gare shi. Sannan bayan haka nan jinainai, saboda bayan jinainai wata kenan kada a kashe wani yawa wani rotse alama da duk da ya kace hannunsa ko ya menene duk alama. Bayan haka nan abin nan nasaba, a san abin nan amarmari da a tsare su da kyawo kada a yi ta zina. Sannan da dukiya, a tsare dukiyar mutane don saboda ka sata da kwace da wane ne duk a hana. Sannan a tsare hankalin mutane don haka wato a hana su shan giya, wanda ya taho da abin nan wiwi ko abin nan koke a karbe abin nan a kone a turbude, wanda ya sha ai mai bulala 80, ba wanda ya ake sayarwa ake wa bulala 80 ba ko a kashe shi. A'a mai shan shi za a wa hukunci don mutane su ji tsoro. In babu mai sha mai sayarwa bai sayarwa, shi in an kama shi wannan za a karbe a lalatar da ita a kone gaba ga kowa. Kun gane, in ana yi ladabi a yi masa ladabi wani daban, amma dai wannan shi a hukunci a halaka ta. To kun gane, bayan haka nan sai kuma tsare mutunci, domin in babu mutunci ba magana. Saboda haka wanda ya ce wani ya yi zina ko ya ce dan zina ne a yi mai abin nan, a yi mai haddin ƙazafi. Ko ya ga wata yarinya ta je ce ai zina take yi, ko kuma ya abin nan ai mai karuwa ce. Kun fahimta? Eh. Eh. Bayan nan kuma da wata sura da ke malam ya kai shi an faɗi wata magana wanda yake ba mu gane ba. Ku tambaya. Aka samu waɗannan tsare siyasa da me ake tsare abin nan rayuwa? ai ba ta rubuce. Ai wannan ba da kace kai ɗaya gida cikin gida da kai da iyalinka. Amma ita ce na zo masallaci. Ka zo masallaci, in ka zo masallaci ba liman ya jawo ka ba, in ba ka zo ba ana ce a kamo ka.